Bari ku ji abin da ke faruwa da Gfresh Al-Amin da Abdul BK, inda Gfresh da yake ta mayar masa da martani a shafinsa na TikTok. Fresh Al-Amin ya karyata Abdul BK, inda yake cewa yana samun kuɗi a YouTube da TikTok da dai sauransu. Fresh Al-Amin ya ce kaf arewa babu wanda yake samun wannan kuɗin da Abdul BK ya faɗa, da ya ce duk wata yana samun naira miliyan 20 ko miliyan 25 a duk wata. To Gfresh da Al-Amin ya karyata shi, ya ce kaf arewa babu wanda yake samun wannan kuɗin. Ya ce ko su sera ma da suke harkar fim ba sa samun wannan kuɗin a wata guda. Sai kai da za ka zo ka ce wai kana samun wannan kuɗin a wata guda. Gfresh da ya ce shi bai ma san Abdul BK ba sai da ya je duba Adam A Zango, a nan ne ma ya san Abdul BK. Fresh da ya fito ya karyata Abdul BK akan kuɗin nan da yake rabawa a shafukan sada zumunta na TikTok a cikin fejinsa, da za ku ga an ce yau ya ba wani miliyan, wani 500,000, wani 300. To Gfresh Al-Amin ya fito ya karyata shi, ya ce kwantat ne wannan abin da yake, kawai yana jan hankalin mutane ne don a san shi. Inda ya ce kuma wannan followers ɗin nasa na cikin TikTok ya ce duk na ƙarya ne, na bogi ne, wa ya san shi a arewa? Babu wanda ya san shi. Gfresh da ya ƙara da cewa ko su da aka san su a arewa ko a ce ma Najeriya guda ba sa samun wannan kuɗin a shafukan sada zumunta da ya ambata. Su ma give ne manya suke ba su, a nan ne suke samun kuɗi. Ya fito ya ƙareta shi da ya ce ba wani kuɗi da suke samu a TikTok da kuma YouTube. Ba sa biyan wannan kuɗin, ya ce da dai a kudu ne, ɗan kudu su suke ɗaukan sama da miliyan 20 ma a wata suna iya ɗauka. Bara mu sanya muku dai hirar da Gfresh ya yi akan Al-Amin, irin caccakar da ya masa, ku saurara ku gani. Gaskiya kenan, with due respect, ni gaskiya ban san Abdul KB yake ne ko waye. Ni wallahi ranar da na fara ganin sa ranar da ya je wajen Adamu Zango ne dubiya, ni ban ma san shi ba. Ban ma san shi bane kwata-kwata. Kuma 'yan comment section za su faɗi gaskiyan wannan magana. Mu yanzu abin da yasa zan yi magana akan wannan maganan, gaskiya yana bata mana sana'a. Abdul BK ni ban san shi ko Abdul KB ban san ka ba gaskiya, sai ranan da ka fara zuwa wajen Adamu Zango yake wasa, yake cewa ga shi ka zo ka bashi miliyan 90 ko miliyan 80, wasa yake yi. Yana faɗa ne according to your comedy wannan. Ni ban san ka ba, gaskiya ban san ka ba. Kuma mutane ma da yawa ba su ma san ka ba. A ina ake samun miliyan, kai gabaki ɗaya da 'yan Kannywood da 'yan TikTok da 'yan komai, babu wanda yake samun miliyan 25 a wata. Gabaki ɗaya na maka jama'u babu, ko mutum ɗaya babu, ko mace ko namiji, sai dai ko ta hanyar kyauta. Saboda ɗaukaka tana lidin ɗin mutum ya kai wani matsayin da zai iya samun kyauta a hannun wani. Yanzu muna abubuwanmu da ministoci da governors suna taimakon mu, to sai suka ji kuma ana cewa wai muna samun miliyan 20. To gaskiya ni abin da yasa ne nake wannan bidiyon kenan. Ƙarya ne, ko 20,000 baya samu. Yauwa. Kuma bidiyo da yake magana, bidiyon sa yana tafiya viral, ya tafi viral, ya